Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan channel tamu mai suna da Ni da kai TV. Barkanku da yau, barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani a daidai wannan lokaci ni ne naku wato Sabiu Ni da kai TV. Wannan channel tamu mai suna Ni da kai TV sanin kanku ne cewa a kullum muna zo muku ne wato da yanda za ku samu fina-finai na Indiya Hausa a cikin sauƙi. Kasancewar cewa a yanzu mutane za ka ga da dama suna zuwa a YouTube domin neman Indiya Hausa. Za su ta sacin to ba za su samu Indiya Hausa ba, waɗansu kuma har abin ma ya kai ya fita ransu a lokacin da suke neman Indiya Hausa ba za su samu ba, sai su tsaya ma suna tunani akan cewa ina ne za su samu Indiya Hausa ba sani ba. To abin da nake so da kai a cikin wannan bidiyo ka tsaya ka fahimci me nake nufi. Wato a cikin wannan bidiyo idan na ce muku ana samun Indiya Hausa a duk wani poster da kuka gani a nan ga, a duk yawan fina-finan ga da kuke gani, idan na ce muku za ku iya samun su a wurin mu, to wasu za su tambaya ta za su samu. Yanda za ku samu duk wani fim da kuka gani a cikin wannan bidiyo, wato shi ne tsari na BIP. Shi kuma tsari na BIP wanda muke gaya muku a kullum, a kowace rana idan dai muka yi bidiyo za ku ji mun ce muku wato tsari na BIP. Tsari na BIP tsari ne wanda ake biyan kuɗi a duk wata. Idan dai kana buƙatar a saka ka a cikin group inda za ka riƙa samun zallan Indiya Hausa, za ka na iya kallo, za ka na iya saukewa a cikin wayanka ko kuma a cikin kwamfutanka ba tare da ka sha wahala ba, ba tare da ka dawo a YouTube ba kana neman Indiya Hausa. To shi ne akwai lamba wacce muke ajiyewa a cikin wannan bidiyo. Idan har kana da buƙatar, idan ka tabbatar da kana buƙatar ka samu fina-finan ne, ka samu ka yi kallo yanda kowa ke samu yana kallo a cikin sauƙi a cikin waya ko a cikin kwamfuta ta yanda ba sai ka sha wahala ba. To shi ne muka ce ku ɗauki wannan lamba a cikin bidiyo da muka ajiye, sai ku yi mana magana a WhatsApp. Idan kuka yi mana magana a WhatsApp, idan akwai wani ƙarin bayani wanda kuke so mu yi muku dangance da ta yaya za ku biya kuɗi da nawa kuma ake biya, insha Allahu idan dai kuka tuntuɓe mu a WhatsApp, to za mu gaya muku, za mu faɗa muku ta yanda za ku tura mana kuɗi a ko ina kuke, domin ku samu kuma ku riƙa na kallon Indiya Hausa kuna saukewa a cikin wayoyinku ba tare da kun sha wahala ba. To abin da nake roƙo a gare ku dai a nan shi ne ‘yan uwa, idan dai kana buƙatar wato ka samu Indiya Hausa a kullum, shi ne group na BIP, group na BIP. Sannan kuma muna roƙon ku a kullum ku kasance masu bibiyar mu domin samun wato yanda za ku sauke Indiya Hausa a cikin sauƙi. Sannan kuma kar ku mance ku yi mana subscribe, a danna liking, sannan idan da hali a yi sharing wannan bidiyo, za a iya mana sharing ɗin shi. Kar ku manta cewa a cikin iya group na BIP, a cikin shi ne kawai ake iya samun duk wani fim wanda kake da buƙata, ko kuma wanda aka fassara a baya, da wanda kuma yake kan fita ko ka tallar shi haka, ko kuma ka ga guntun shi a TikTok haka. Idan dai har ka yi mana magana a ta lambar da muka saka a cikin wannan bidiyo, insha Allahu za mu gaya maka a cikin group ɗin nawa za ka biya da kuma ya za ka biya kuɗin. Insha Allahu za ka samu kai ma kana kallo kana saukewa a cikin wayarka ko kuma cikin kwamfutarka ba tare da shan wahala ba. Akwai su da dama waɗanda za su ɗauko lambar mu su ce kaji ba su fahimci yanda ake ba. Insha Allah idan dai kana buƙatar, in dai ka san Indiya Hausa kake buƙata, to idan ka mana magana an gama.